mahasada wanda ke ta yarda da sun faɗu kiban kaɗa wasila so karfe su da ƙwarya. Aikin sirri a rurrufe nima ranar tana tafe yam'i wa zahaniyo a fe ai ba haɗi kurna daban da magarya. Da ke da shi fa ba faɗa da yanzu kun zami guda girkin ki karkaɗe guda an gwanki na jira ki sauke tukunya. Kin san gyaɗa tana da mai furci na so kawai ki mai shafi'u ka zamo jarmai kai su yana da daɗi babu faƙarya. Bikin ku ya ciki biki bakin ku ba su ba tsaki komai a tsara ba biki amarya mai diri da kyau na washirya. Mai sauko kan yi tanadi sannan ina ta gargaɗi so ya wuce zuma madi mai shi zai fahimci inda na doso. Riba ta so a yau kuci domin ina da tabbaci kun zarce masu firgici gauro yana kifi yana haɗa kaya. Aure na so da daɗi, yaɗa take da garɗi, shafi